baka ji da ka ba kawai shiru ne. Mai iya kau da bara bana dai gurbin zamani. Wanda ya san mutu ya kara sani business ko ne. Duk wanda bai sani ba to yau sai ya gane. Business plaza har gidan magurin zamani. Business plaza sun kuma buɗe reshe. Yeah, business plaza gurbin zamani. Kaji an cire dirka farko girgini ne. Su ko suna da gurbin zama na kwarai ne. Ga sabo da abokan cinikayya gaskiya ne. Mu ba ma fada da abokai ne ba kwarai ne. Business muke ba mu san abokin fushi ba. Business plaza sun kuma buɗe reshe. Business plaza sun kuma buɗe reshe. Ai na kwarai yakan bambance wa shiru da amsa. A gayawa yan adawa ƙaryar hura wuta ga tusa. Alhaji Lawali Ibrahim dai bai da makusa. Mai ɗan agwa an sons barci sai ga kasa. Alhaji Ali Bagobiri dole dai bai tukansa. In ba ku san shi ba ku san shi ai ɗan kwarai ne. Business plaza sun kuma buɗe reshe. Ya mukan ɗaukar na kwarai idan har ya kyau ko da namu. Mukan ɗaukar abin da za ya gina mana rayuwar mu. Hakika tubalin toka ba mu ɗora kanmu. Tunda dai koko bai haɗa kansa in babu kamu. Mun yadda da gaskiyar ɗan abuwa in ya kira mu. Ingancinsa ne